Sun ɗauko shi kenan. Na kai. Go kai. Stop now. Don bude min shi iya. Idan kuma ku wani Ko sai ka ga mubaccin ka zaka zuwa. Ka gyara shi kai kawai ka sa shi kawai a haka Ya ka lafiya ran sama shi. kaga Dala ku da aiki masu aiki zai ga mubaccin ka. kai ma sai ka ce ma Ka ji duk ka fasa ɗaya can. ofisa hello no ba na jin ka gaskiya da wannan fa shi ne ai. Za a ce wai accidental. Ka gani shi ne ai. Accidental menene? Wani yare ne? You are good to go. After say that work. ga wofar wofar babba dan agundi
irin comment na mutane iri-iri a nan. Yeah. Ko wani ya ce wani ake hanzu ba fito da shi wani an fito da shi a saba banka ne. Mutane sun fito sai yin postin din kada ya zama Ok, bakwa ne da jama'a sa. Alhaji, bari mu Alhaji. wa John man. Just walk. Let me walk with you. Wallahi. This is Babada Guru bringing his people inside the MS Palace ahead of escorting Naira out from the palace. Babba ne zai escorting Musa. Me shi ana shi a bangare ke. Abubuwa ɗan wani fa shugaban Karota. Shi yana bangaren sarki ma. A ba bangaren sarki. Bangaren gwamna yake to me kasu ne. They want to. Are you serious? So they block the road. They don't allow Emir to be escorted. Huh? Yeah, should they see the capture sign? Now see the capture. See guys are still capturing. See, they don't release tear gas outside. There's just smoke outside. And they don't go outside. No, we see the inside the parking space outside. Nobody is allowed inside. Chances of usually be 99%. They can see smoke outside. Shoot tear gas. You can see tear gas now. Can you see? You know the sound? Police have started firing tear gas. You will see come up now. No what? You know As say Babada when he brings his people in Yeah. to interrupt the process of dropping it every taking them out from the palace. Is that? How about that? I have to put it properly. My gender. Hold it properly. Hold on. Where the action? How much do you share? Okay. Another one is coming. Jump on. Ni ma fa ɗaukan nan nake kama ɗaukan kake. A'a. Ga su suna fitowa muna tunanin sun tafi da What do you want to do? Hello? Madam? Yes. What is going on is the situation is very rowdy. The police commissioner and according to what I know, yes, please come. Yeah, the station is coming. All right. They are coming to us. Are they coming to you? Tell them they can't be coming to us, like, because this place is not good for us to do this. I can't do this. I can't do it. Okay. They should wait after him. All right. Please talk to them. I'm somebody. That's what I'm saying. Hello, madam.
za ka tambaye ni Allah bai yi mana nan da kai Kaduna za su kai shi shine I said the first emir will never be in Kano dole ne sai kasa mutane suna fara da mu هذا أصلا الله صور الأرو كأي دبارة To ga wasu nan. Babban ne dai. See, leave that thing and pack your sweater. Take. Hold on, I'm coming. Yeah. No, they are about to take him out, and you can see now, from what I'm seeing, the picture is looking some folks have been invited to. Yeah. Yes. Don kuwa yake mutuwa ne? Mu je? Zo mu je mana da dama ta samu da za mu shiga? Shi ne. Kawai ba? Shamsu. Ina da sarkin da ka fito ya zai fito da shi. Ko mu gane ba. Zaki mu ana cewa an ga bidiyon ka an ganna a ci. Aba. Allah. Ya? Ka sa wayan ka. Ani live nake ne. Na cire shi daga nan. Ya? Menene? Na cire. Yanzu ni ne ma wai ni manta ne ma. Na cire ID card dina, me ya faru? Wai kan mu shiga ba. Da ID card? Eh ka ku cire ku kashe wayoyin ku. Ba dauka za yi. Wai fito da sarkin ne? Dan tun shi mu ta dauka mu ba mu da Da Allah ku yi hakuri ku je daga waje da Allah. Thank you. No problem. Ya aka yi Wanka. ya gaji a je ka cikin Kaga ba rafa kan mu shiga Muhammad tsaya ana. Ya? Mu koma gefe ya fi sauki. Ni ma ban yarda da wannan mu shigo wannan ayarin ba. Yawa. Ya aiki, lafiya kalau. Ya? Where's my ID card now? Ba za mu bari ba insha Allah. Gaskiya ne, ba za mu bari ba.
You are right. You are right. You are right. Hira da ba wannan da zai tsaya nan ku tsaya nan Shamsu mu tsaya nan let's be here ka gane mu tsaya nan ku je waje sai ku dawo to kai hakuri ku je daga can an gama tukunna kai sai ka zo don't worry a ce wasu tsohon matasa ko bisa jagorancin shugaban karauta. Yes, that is the caption. Na mutumin naka ne. Ka ji bai da daɗi wani. Haka har yanzu bai warke ba? Yanzu ya warke. boss. Akwai jikin nasa ya samu daɗi. Trying to keep safe because we're not sure what is happening. Press people are here too, so we're just trying to stay safe as well as watch to see what is happening. Exactly, I think that's what it's like. Abin wala ba mu sani ba sai da ya ga jami'an tsaron gaba ɗaya sun shiga ciki sannan ya zo yi shige da su mun sani ne mun sani ba haka ya ga dama ya je amma yanzu ai zai fito ya da su in ya zo fitar da su in za ku yi masa adalci yanzu shi yanzu za ku yi masa adalci sifin sai ku bari sai ya fito ya gani inda yana ciki yau sai ya fito ya gani tukunna in bai dau action ba sai ku yi abin da mama kalli wannan al'amari ne tukunna Assalamu alaikum Mustafa. Kai ina aiki. duka live suke Allah ya sauke okay express ne da freedom express ne da freedom
ka san na zamani ne yanzu ba ma balansin. Me ne kake neman tonan asiri? Na zamani ne ba ma balansin. Kai malam kake neman tonan asiri haka. Ba zan faɗa ba. Ba dai ba kake faɗa ba. Na'am. Ba kake faɗa ba. Yawwa. Ya fara kaka. Ah. To, ba tarwa da kake zo kai ba? Shi ma sifin na gan shi yana kallo live yana bibiyar abin da muke shi ma ya sani. It's a situation report ai ba na abu ne. Na fara da zinki waye. Allah yanki waye. Da ta kace mai wasa. Ko za ka irin wannan abin ai ba a saka da wadda na Facebook. Ne ma. Na kana focus ba. La ilaha illallah. Ki ga hade kai. Sun fasa mai kai ba. Hawa. Wallahi sun fasa. Ku dauke mota daga gaba. Mota na fata gaba. Motar na fa gidas. Kuma ku tashi daga nan gurin sai kun ja kan ku tashi daga nan gurin ba ku jin magana. Allah mutanen mu kuna da matsala wallahi. Kenan addu'a. Allah shi kenan addu'a. Oga? Allah ne? Oga aiki. Suna fitowa ne yanzu. Remove your ID card. Some resistance or some crossing and all of the same. Kai, a daina shiga. Ina gidan sarki kalli Facebook kawai live nake na saka ba. Da zuwa. Declare what's in the house, release the hotel. The government announced
mention food, nobody listened. Is how transparency. gaskiya Na kai ba. a kan mutanen nake haka Cikin ɗan soke ta. A ta aliyar. wani mai biyu mun nan ko ba shi ne wani ba Yusuf. wani ita ce ina sa kuma ya gani da na da shekara wani da kamar yawa kamar yawa ne ai ba sa ja akwai wani da lokacin ma ya sai an wuce kuma ya cikin zuwa ga shi ikon Allah kuma sai kuma ya cikin wani da shi
gaskiya ni dai ba ka min adalci ba ka min adalci ba wallahi na rantsi da girman zatin Allah duk wanda ya kira ni a program ɗin ka ya gani a za ka min haka na ga dama shiga gidan ba a yi yin wannan abin da shi ma ko ba yadda zai dole ta zai masa kuma abin da ya sa kai abin a haka saboda shi kawai me yake faruwa sunansa kenan to Allah ya sauke ba wai na kai inda ta ai ba nan kawai zaka zo kana dauka ba cin ciki zaka shiga inda ake abin to dan me zaka zo ka daunan ka ba da rank baka bayar ka daunan ba balance situation report kenan ni na wa hana shi na ciki waye ya hana shi waye ya hana shi su suka bulo suka ce kasan ya kamshi tsalla ba ta ka haka da ne za a ya sami shi da shi ba na wani an zora ka abin da ake gudu shi wani ya daga ya talauci ya tsaya wannan abin sai hada wani bala'i wani yana zuwa bai san ma wani sai sauka ba dan ma ba kowa ne ke Instagram Yaro karota. Abba kuna harka kuma manyan yan iska. Kaka